kwanciya. In aka zo kwanciya kar ki sake sai wai miji ya nemo ki taho kuma ya nemi ki magana kina wani yanga. A'a, yanga ana yi ne kafin a je kan gado fa. In aka je kan gado ba wata yanga da zaki mishi sai ki kwana cikin tsinuwar mala'iku. Nan da nan ki zo ke da kanki ki neme shi, ki kyautata mishi, ki ja hankalin shi, haka har bukata ta biya. Mala yace wal muhafazati ala mali zauji, da kuma kula da dukiyar miji. Mijinki ya siyo rediyo ne, mijinki ya bar dukiya ne, mijinki yana da mota ne, mijinki keke yake da shi, mijinki yana da dabbobi, kaji ne ko menene, magariba ta yi ki share gida, ki tura mishi kajin shi a kurki, keke ne yake da shi, ki gyara mishi, ki kawar da shi gefe guda. Takalmi ne, wallahi akwai matar da za ta je ta siyo ainihin buroshi na shushaina da kuma man goge takalmi. Da zaran mijinta ya aje takalmi shikenan sai kaga kawai ta sa ta zama ya shushaina, ta katsin ma ta dora kan cinyarta, ta wanke takalmin mijinta fas ta adana mishi. To abin da ake so kenan. Kai wasu matan ma iyawa ya kai musu matuƙa, ba ma wai abokin miji, ba ma miji ba, abokin miji ba. Duk wani abokin miji in ya zo gidan sai an wanke mishi takalmi fes. Za ta zo ta gabatar muku da abu mai daɗi, kuna can kuna ci, nan kuma ta fita ta wata kofar baya tana can tana wanke takalman ku fes, sai kun fito ku ga takalman ku dodar suna haske. Gobe ba za ka zo hira ba? Za ka zo dole ka baro taka da ba ta maka shushaina tattada wanda ake shushaina, kowa yana son shushaina. Ina fatan mun gane. Allah ya shiryar da mu. To shi yasa mata sai a kula, amma miji ya je ya siyo miki rediyo, ya siyo talbijin, ya siyo kaza, sai zo ya samu an balle hannun rediyo. Wane ne ya balle? Wane ne ya balle? To ni na sani ne kaza kaza kaza. Baki damu ba, yaya akai bai balla hannun tangaran dinki ba? Ma'ana kina kula da hannun tangaran dinki fiye da hannun rediyon mijinki, kuma ya siyo danke ne. To malam dai bai gushe ba, yace wa ri'ayatil atfali, da kuma kula da yara ɗin nan ƙanana. Ya bar miki 'ya'ya ƙananan nan, ya same su kin wanke su ka annahum wildanun mukhalladuna. Gashi nan 'ya'ya ƙanana fan aka yi musu ado, har abin ado ne su kansu. Gashi nan Allah ya gaya mana a cikin aljanna.